We Talk Entertainment present butar Sirri. Wannan ita ce butar sirri, mallakin wani sarkin aljanu wanda ya shuɗe tun shekarun baya da suka wuce. Ya mallake ta, aljanu za su kasance a ƙarƙashinsa. Wannan shine Ibito, baƙin azzalimi. Yana so ya mallaki butar domin ya mulki mutane da baƙin zaluncinsa. Maza ka je ka riga shi samun butar. Fatan nasara. Tabbas daidai nan gwani yawwa na samu ta. Waye kai? Ibito? Baya kuwa ni ne nan ba da butan nan. Ba za a baka dan ba. To shikenan zan ku kashe kan kwace ta. Mu zuba mu gani. Ka sani baka isa ka nan da butan nan ba. Dauki alƙawari zan kashe ka in tafi da butan nan in mulki duniya yadda na ga dama. Sai na ga bayan zaluncin ka. Ya zama dole ne sai na ga bayan ka. Idan ka isa ka biyo ni fitaba. Yaro na gama da kai yanzu lokacin mutuwar ka yayi. Kana aikata kuskure ba, ka labata ni zan kyale ka. Ka ji haka ka kyale ni zai bar kai. Action.